Ta gaya mai kamar Ahmed na suna. Sonki, ke men yana sonki. Yaushe ka kare ji da maganar jarmai. Sonki ke yi abin da ya cika da ni ke mai cika da ke. A'a mom, Ahmed bai taba mini wani abincin amana ba. Fatima ba ta son Ahmed. Ina Iyatu, uwar shi Idi. To me kawo ta cikin wannan magana? Ita ce kawai matsalarka a yanzu. Don Allah don Annabi, ka fito fili ka mini magana ka bar irin zagaye-zagayen da kake yin nan. Duk cikin samarina ba wanda ya mai da iyalinsa kamar ka. A shikenan, ke ɗin ta daban ce. Don wallahi in banda aboki ko, da yanzu ma kamata a ɗaura auren nan. Alƙur'an. Ka daina jin tsoron aboki. Aboki ai ɗanka ne. Babu irin abin da ban gaya miki ba. Kin bar Ahmad yana ta yawo ko wayar kirki babu tsakaninku. Yanzu na yi deserving Ahmad yi min haka. No, you don't. Amma fa ba za mu kyale ba. Dole za mu ɗau mataki a kai. Taya, Ammi ta ce mu. Ammi kamar ya? Babu ruwan Ammi a wannan maganar. Mu muke da abin yi Sa'ada. Fatima sunanki ko? Kina magana ne da Sa'ada, matar da Ahmad sai aura.